A yau ne Right Honorable Muktar Aliyu BETARA ya ba da tallafi taki ma manoma na garin Biyu. BETARA Vision ne gidan alkhairi. Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a gidan TV mu mai albarka na BETARA Vision. Bayan wanda muka kawo muku na garin Shani, Bayo, Kwaya Kusar, a yau muna garin Biyu. Ku biyo mu domin ganin yadda ta kasance. Mun gama da Kwaya, yau muna Biyu. Yanzu za mu fara da ward. Muna da ward 11 a Biyu local government. Ba zan yi nisa ba, zan ba da breakdown da abin da ya faɗa wanda za mu yi. Ya ce in muka zo kan vice chairman shi ma za a bashi guda 5. Akwai kansuloli su ma suna da guda biyu. Chairman na ward, chairman na secretary na ward, youth leader, women leader, kansuloli ba su a cikin wannan 50 da za a bayar na su executive da kuma wasu elders da za a ba su a ciki. Nasu daban ne. Kowane ward za mu ba da buhu 50. A cikin buhu 50 din in ka cire mutane hudu a cikin executives, muna da mutane 23 executives za su samu guda ɗaya a ciki. Sauran guda 27 za mu samu elders da suke a ward din wanda suka cancanta a basu taki nan guda 27 din. Security agencies kuma wanda suke noma shi ma yace za a basu, mun ba mu yi pronouncing abin da za a basu din ba. Don Allah mu yi hakuri da juna, duk abin da muka ga zai cancanci tafiya yayi kyau shine abin da za mu yi. In kuma an ga wani observation da zai kawo mana gyara a cikin tafiya, a zo a faɗa mana sai mu gyara tafiya din. Dan adam ajizi ne ba wanda ya cika 10. Saboda haka dara ina mai kowa shawara da kuma bada hakuri, mun rike ku domin abin da ya faru a cikin gari bangaren ruwa shi yasa muka je muka duba wuraren, shi yasa ta dan ja kaɗan, amma kowa ya yi hakuri. Ba za mu ɓata lokaci ba, yanzu za mu yi flagging off na wannan taki sai mu fara distribution. Muna mika sakon godiya zuwa gare shi, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya sa kuma Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ɗaukaka shi, Allah kuma ya haɗa kanmu mu tafi lafiya. Da ke ba yau ya fara ba, kuma cikin ikon Allah ba yau zai ba shi ne ƙarshe ba. Kowane shekara dai sai mutum ya samu ni'ima a wannan karo. To mu ba abin da za mu yi cewa ba wani dogon bayani yadda yake ƙaunar al'umma, Allah ya ƙaunar shi haka. Yadda yake so mutum ya dagu kuma Allah ya daga shi. Abin da bai tsammanin shi da alheri ubangiji Allah tabbata. Mu da muka yi goyon bayansa kuma daga yanzu har zuwa gobe cikin ikon Allah muna goyon bayansa. Don samun irin mutum haka da wuya. Sun yi ta magana saboda sun san rana irin wannan zai zo kuma gashi ya zo. Kuma abu ne wanda ya saba mana a daidai lokacin da ake bukatan wannan abu. Domin wannan ya wuce abin da za a noma, abin da za mu ci, sai dai abin da za mu rufa kanmu asiri ma da shi. Sannan kuma wannan abun da yake mana din abu ne wanda ba ma tambaya, ba ma kaulani, ba ma komai, sai dai mu ga an yi. Yayi jiya, yayi yau, yayi shekaran jiya. Sannan babban addu'a da muke masa kuma ubangiji Allah ya ciyar da shi gaba, Allah ya raba shi da makiya, Allah ya sa ya fi karfin haka. Domin saboda duk mutumin da zai iya jajircewa yayi abu haka, to ina gani kaman cewa kusan mu ce dai mutum ne wanda kawai kaunan jama'a ne a ransa, ba wani abu ba. In ba ga abun duniya yana da daɗi. Sannan akwai mutane da yawa kuma wanda suna da shi a hannunsu ba za su iya yi ba. Domin saboda in Allah ya baka irin wannan zuciya ma shi ma abun alfahari ne. Da haka muna masa addu'a kuma muna alfahari da shi kuma muna fatan ubangiji Allah ya ciyar da shi gaba da ya fi haka. Right Honorable Muktar BETARA Aliyu akan wannan kyautatawa da yau mutane da taki domin a je a yi amfani da shi a gona. So mun gode. Ne sakatare na Gajimare Ward, muna mika gaisuwa tare da fatan alheri ma Muktar BETARA kokarin da yake mana, ya raba mana taki mu je mu ba wa yadda anguwa. Don ko da lokaci Right Honorable Muktar BETARA a lalle yana taimaka mana da taki mai ɗumbin yawa. Saboda haka muna mika godiyar mu a madadin coordinator nashi na Gajimare Ward da mutanen Gajimare Ward da elda da sauran executive duk suna godiya. Saboda haka ubangiji Allah saka mishi da alheri, ubangiji Allah saka mishi da mashifishin alheri. To masu kallo, duka nan muka kawo karshen rahoton namu. Ku ci gaba da bibiyar mu at YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, Twitter at BETARA Vision. Zainab Umar, a huta lafiya.